A wannan darasin za mu yi bayani akan HTML attribute. Okay, mu tafi cikin bidiyon. Menene HTML attribute? HTML attribute ana sa shi ne a cikin opening tag da kuma set closing tags. Okay, so bari mu buɗe text editor namu kamar wannan. Alright, so ta za ka haɗa HTML attribute? Bari mu fara sa HTML tag. So ga HTML tag nan wato H1 kenan ko? Okay, alright, so bari mu yi ƙasa. So a nan ake saka HTML attribute. Kuna gani a nan wajen akwai class attribute. Idan ka sa kamar class ɗin sai ka sa equal, sai ka sa double quote gas nan. So a nan ciki da abin da ka rubuta, so HTML attribute ne, kun fahimta, value ne na wannan attribute. Wannan shine attribute name. Abin da ka rubuta a nan ciki shine ake kira da attribute value. Kun fahimta? Okay, so ga list ɗin HTML attributes nan daban-daban. Kamar style da za ku ga muna amfani da shi a nan wajen haka. Za ku ga muna sa style equal double quote. Okay, sai mu ce kamar background. A nan wajen sai mu ce color ɗin kamar red haka. Kun gane ku? So wannan shine HTML attribute. Duk wani abu da zaka saka a cikin opening tag ko kuma save closing tag, so HTML attribute ne. Kun gane ku? So wannan shine attribute name. A CSS muna kiran wannan da property, kana kuma muna kiran wannan da value. Kun gane ku? So wannan CSS rules ne. Kun gane ku? Okay, so kun ga akwai class ga sunan, akwai ID, akwai class, akwai style, akwai title, akwai href, target, wannan relationship ne muke kiran shi. Okay, ko relative relationship ne nake tunani. Akwai source wato src, alt, akwai width, akwai height ne muku bayani akan height, akwai type, value, name, placeholder, required, disable, gashi nan duk kun gansu suna da yawa. Akwai support, method, action, waye duk zan maku bayani akan wannan abubuwan. So for now kawai kasancewa akwai attribute da yawa amma ba duka za ka yi aiki da su ba. Kun gane ko? So wannan duk sai kun zo fannin JavaScript za ku rinka aiki da su. Wannan on click function ne muke amfani da shi a JavaScript wajen abubuwa daban-daban haka dai da sauransu. Okay, so wannan kaɗan daga cikin list ɗin attribute ne. So kamar yacce na gaya muku, wannan shine attribute name, kana kuma da abin da ka sa a nan ciki attribute value ne, wato value ɗin wannan attribute. Wannan attribute name, wannan attribute value. Okay, so idan muka yi aiki da attribute na style haka, so wannan za mu kira shi da property, wannan za mu kira shi da value. But idan a HTML ne, kawai wannan za ka zo ka kira shi ne da attribute name, wannan kuma duk wani shirme da aka sa a ciki za ka kira shi da attribute value haka. Kun fahimta? So HTML attributes suna da matukar amfani. Amfani na farko shine ana amfani da su wajen styling ɗin content, kamar a canja ma content background. Duk mun yi wannan a bidiyon mu na baya. A canja background color, a canja waye da dai sauransu haka. Wannan shine na farko. Na biyu kuma ana amfani da HTML attribute a JavaScript wajen editing ɗin HTML content haka. Kun gane ko? So za a aiki da class attribute ko ID attribute a editing ɗin wani content, a canja color, a styling ɗin shi da dai sauransu. Na uku kuma ana amfani da HTML attribute wajen ba da description. Kun fahimta, a ba ma page description so that search engine haka da sauransu za su iya ganin website naka, web page naka. Haka da mu duk za mu yi bayani akan wannan. For now kawai ka san menene attribute, ka san yacce ake haɗa attribute da dai sauransu. Allah ya taimaka.